Assalamu alaikum jama'a, sunana Salisu Abdulsalam kamar yadda kuka sani. A darasin mu na yau kamar yadda na faɗa muku shine zan kawo muku wani website wanda yake koyar da harkar technology da yaren Hausa. So amma kafin mu je ina buƙatar idan baka yi mana subscribe ba ka zo nan ƙasa kamar yadda kuke gani ka danna mana alamar subscribe. Kamar yadda kuke gani a nan wurin gashi nan za ku ga an sa subscribe sai ka danna mana, sannan sai ka danna alamar ƙararrawa sai ka select all. Sannan kuma ka daure ka mana liking ka kuma tura ma 'yan uwanka WhatsApp da Facebook da sauran chatting domin kowa ya amfana. Na gode, mu je mu fara bidiyon. So amma kafin mu je shi wannan a website din zan ije muku link ɗinsa a wurin description da wurin comment. Idan mu ce wurin description wasu ba su san wurin description ɗin ba, wannan ɗan R da kuke gani yayi ƙasa nan zaka zo ka danna akai. So bayan ka danna zai buɗo maka bayanai haka, anan za ku ji mun ce ga link ɗin. Ga link ɗin website ɗin. Sannan kuka zo nan gurin comment na farko kamar da kuke gani gashi nan. Wannan alama da za ku an sa comment nan gashi nan. So anan za mu ije muku link ɗin. So na gode, mu je mu fara bidiyon. Abu na farko da zaka yi zaka zo ka nemi opera da kake amfani da ita, ya danganta da yanayin browser da kake amfani da ita. Duk dai browser da ake searching ɗin website ya fito zaka iya zuwa ka je shi bidiyon. Ni na amfani da opera Chrome ne, kuma zan iya baka shawara kai amfani da ita domin gaskiya opera ce mai kyau. So ko kuma opera mini ita ma tana da kyau, ita da yake ma browser a ciki inda MTN ne suna ba da 50 MB fadi. So abin da zaka yi zaka zo nan akwatin nema kenan, zaka zo kai searching. So bayan ka riga ka shigo gurin searching ne zaka yi, zaka zo ka rubuta kana gani www guda uku kenan sai ka sa dot. Kamar da kuke gani bayan ka sa www dot sai ka zo ka rubuta Hausa, kana gani Muradi. Hausa Muradi, kuna gani? So kamar yadda kuke gani bayan ka sa Hausa Muradi sai ka zo ka sa .com, kuna gani? .com sai ka sa .ng. So bayan ka sa haka sai ka yi searching. Kada ku manta zan ije muku link din shi wannan website a description, ko da ka zo baka samu dama ka download din shi ba. To farko fuskar farko haka zai fara nunuwa. So zaka jira shi. To kamar da kuke gani zai nuna fuskar farko ne a haka. Kamar da kuke gani kun ga bidiyon da mun fara da shi mun gani yadda ake saukar da gashi nan, kuna gani kamar da kuke gani ana gashi nan yadda ake saukar da menene ma yake, kuna gani gashi nan yadda ake saukar da wannan ko bidiyo cikin sauki a menene ne gashi nan, kuna gani wannan kuma yadda za ku samu, kuna dai gani ga nan duk dai yin abubuwan gaskiya kuna gani da gani kun ga yana kokari sosai, yana kawo bidiyoyi sosai, yana wallafa abubuwa masu kyau gaskiya saboda da yaren Hausa yake yin komai. Zaka shiga zaka ga bayanan nashi da yadda yake duk zaka iya gani ka abin nan gashi nan. Sannan kuma iya website din nashi ba anan ya tsaya ba, zaka iya zuwa nan ma kuma kamar da kuke gani akwai shahin gani, akwai bangaren music da kuke gani, bangaren videos da kuma bangaren mixtape. So kamar yanzu ana misali zaka iya zuwa ka duba shi bangaren music din da kuke gani. Kai da kuke gani zaka zo ka ja ƙasa, kun gani duk zaka gani yanayin da abin da yanayin da nashi ke kasancewa gashi nan. To sannan kuma idan kuma akwai wani bidiyo da kake so ka gani ko da ba yi shi a ciki ba, zaka yi zuwa nan gurin searching kamar da kuke gani. To sannan bayan ka gama kuma zaka iya zuwa ka shiga bangaren videos. Zaka iya zuwa ma ka shiga bangaren videos. Nan ma zaka zai bude kamar da kuke gani ga bidiyoyi nan gashi nan mu sha dariya, menene duk yanayin bidiyon da ya kamata gashi nan, COVID-19 ne, menene bidiyo, wa'azin matan auren zamani, kun gani ya kamata ku zo ku shigo ku mai biyu sannan ku karanta labarai domin ku samu wannan sosai, ku ƙara fahimta akan technology sosai da yadda zaka yi amfani da wayar zamani da yanayin da videos da yake ɗora na mu sha dariya. Kai da ganin website ɗin nashi ka san cewa yayi ƙoƙari sosai, sannan kuma babban abin burgewar da yaren Hausa yake. Na gode. Yawwa kada ku manta kuna tare da channel ɗin Salisu Tech, ku kasance da ni a wani sabon bidiyon. Sannan da Allah kada ku manta da danna mana da alama ta subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwa samun damar kawo muku videos. Na gode, ku kasance da ni a wani sabon bidiyon.